ga ganinta ka san ƙarya ne kace wannan da kace mata tayi tayi ta bari ta bari mace ta iya fitowa ta yi rawa a gaban kowa kuma kai kai tunanin zaka hana ta ta hannu kai matar da za ta yi rawa a hall a gaban iyayenta da abokan miji da baki da kowa ta taka rawa kai kaga tayi kama da matar da zaka bata umarni ta bi